A wani rahoto da muke samu yanzu na cewa ƙasar Mali ta sanar da cewa za ta fara siyan man diesel daga maƙwabciyarta wato Nijar a wani yunƙuri na bunƙasa ɓangaren samar da wutar lantarki a ƙasar. Ana sa ran Nijar za ta samar da litar diesel miliyan 1.150 ga maƙwabciyarta Mali a tashoshin samar da wutar lantarkin ƙasar wacce take fama da matsalar lantarki. Kamar yadda fadar shugaban ƙasar Mali ta bayyana a ranar Talata, kimanin mutum miliyan 11 wato rabin al'ummar ƙasar ne ke samun lantarki a ƙasar wacce take ƙarƙashin mulkin soja tun juyin mulkin da aka yi a ƙasar a shekarar 2020. Ana bin kamfanin makamashin ƙasar Edma sefa miliyan 200 wato dala miliyan 380 kuma baya iya samar da lantarki a babban birnin ƙasar Bamako da sauran biranen ƙasar Mali. Jagoran gwamnatin Mali Kanal Assimi Goita ya gana da ministan man fetur na Nijar Muhammadu Mustapha Barke don fitar da matsaya kan yarjejeniyar sayarwa da Mali man diesel lita miliyan 150 kamar yadda fadar shugaban Mali ta bayyana a wata sanarwa da ta fitar. Ƙawancen Sahel wannan man diesel ɗin za a kai shi kamfanin Energy du Mali don rarraba shi ga tashoshin lantarkin ƙasar kamar yadda Barke ya bayyana a wata sanarwa. A watan Fabrairu, Nijar ta sanar da ƙulla wata yarjejeniya ta samar da man diesel ga ƙasashen Burkina Faso da Mali da kuma Chadi, waɗanda duka ƙasashe ne da yanzu suke ƙarƙashin mulkin soja. Ƙasashen Nijar da Burkina Faso da Mali sun ƙulla wani sabon ƙawance da suka kira Alliance of Sahel States, kuma a watan Fabrairu sun sanar da fita daga ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS. Kazalika gwamnatin Nijar ta ƙaddamar da wani bututun mai a watan Nuwamba wanda zai riƙa ɗaukar ɗanyen man fetur ɗin da aka haƙo daga matatar mai ta Agadem da ke kudu maso gabashin ƙasar zuwa maƙwabciyar ƙasar Benin. Samar da man fetur kamfanin China National Petroleum Corporation mallakin ƙasar China ne yake haƙo man fetur ɗin. Sannan mahukunta a Nijar sun ce a ranar 13 ga watan Afrilu sun samu rancen dala miliyan 400 daga China a matsayin lamuni na samar mata da ɗanyen man wanda za a fara sayar da shi a watan Mayu. Ƙasar tana shirin ƙara yawan man fetur ɗin da take samarwa zuwa ganga 110,000 a kowace rana, inda za a rinƙa fitar da ganga 90,000